Your cars travel on tour. Open hop off. It used to be home to our meat packing industry. Now it's owned and operated by you. All right, go. Yeah. And Leonard, the Jacobo. Now, she just started a tour. I know what she loves to eat. If you want to eat with Beyonce, listen up. Kuma tare da Yakas. To masu kallo muna tare da ku cikin wani sabon shirin namu na Moment with No Miss G a cikin New York a tare da Abdulaziz Yakas. Kamar yadda muka ci dama za mu ci gaba da zakulo muku waɗanda suka yi fice ko kuma waɗanda suka taso suke bawa al'umma gudunmuwa. Yauwa inda za mu ji faɗi tashinsu da abubuwan da suka yi da duk waɗansu motsinsu at least za mu ga a ƙarshe za mu tattuna da su. To kada ku manta na Miss yana cikin garin New York watan United States of America kuma muna tare da Abdulaziz CEO na Yakas and Hapan Hop. Abdulaziz, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wajen 10 ne tun da dai at least tun da na riga na shigo muna tare da kai duk wani movement dina da ina ne tare da kai muke da sauransu. Haka. Yanzu ina so ka gabatar min da kanka wane ne Abdulaziz CEO na Yakas da kuma Hapan Hop. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulaziz Yakubu. Ni ne CEO Yakas Stores LLC da kuma Hapan Hop Stores LLC. Yakas Stores travel agency ne da ke nan cikin New York. Amma muna sai da ticket zuwa gari-gari duka baki da duk inda ke so ka je duniya duka za ka samu ticket ka sai wurin Yakas Stores LLC. Sannan Hapan Hop kuma shi nan New York yake muna ba da services mu nan a cikin New York. Yakas Store shi ke kawo baki ya sauke New York shi Hapan Hop ya yawo da baki cikin New York yanda abin yi. Na gane. Wancan ya sai da ticket ya muku irin cuku-cuku na visa da waye da sauransu da hotel. Haka. Hapan Hop shi kuma ya yawo da ku towa. Haka. Saboda haka watan Yakas shi ya haifar da Hapan Hop. Shi ya fai da Hapan Hop. To. Abinda ya sa muka da daya ne. To amma cikin New York City entertainment baka biyan tax. Mun kasi ticketing entertainment. Okay. And sightseeing ya fall under entertainment. Okay. So sightseeing ina son fassara shi da Hausa ne fa sosai da sosai fa watan irin duba wurare ziyara zuwa can wurin zuwa nan da sauransu. Sightseeing. Shine sightseeing kuma watan su abdu wani abu na entertainment a cikin America ba a biyan haraji a kansa. Cikin New York nan ba a biyan haraji. Na gane. Shine shin Abdulaziz asalinsa dan ina ne? Hasali na dan Ghana ne. Okay. Dan Ghana ne Kumasi, ni dan Kumasi ne amma na yi zama Bako. Akwai wani gari da ake kiran shi Bako daga Ghana. Na yi zama Bako sa'annan na sake zuwa na karasa zama na Kumasi. Kumasin kuma dai to zan maka misali. Shi mahaifinsa shi ne Sajan Sulemana. Yana cikin farkon polisai na Ghana baki daya. Shi ne ma wanda ya bude police station Konango. Na gane. Ana ce mai Sajid Sulemana kowa ya san shi. To shi na mahaifi na ubansa kenan. Daga nan kuma mahaifiya na babanta shine mai rasuwa limamin Zabarmawa. Na gane. So kaga a ce an haifi ga limanci ga sarauta. Ga sarauta. Sannan kuma akwai Niger. Sannan kuma akwai kuma Ghana. Haka. A cikin jini akwai haka. Na gane. To amma na fahimta ya aka ka zo ƙasar America haka kafa kamfani haka da kai ɗan ƙasa ne kuma ya aka zama ɗan ƙasa? To alhamdulillah ka san shi rayuwa kana naka Allah da nashi. Gaskiya. Kuma rayuwa
akwai wasu mutane da Allah ya yi su manifestors ne. So na yadda kamar nima ina cikin wanda Allah ya mai da su manifestors. In na sa abu cikin rayuwana wannan nake so da roƙon Allah da taimako zan yi. Shi sa da na tashi na fara rayuwana a shekaran da na yi aure. Da na yi aure that was 2012. To shi ina aiki Ghana dai ina yawo mining companies, ina gyaran photocopy machines da computers da sauransu Ghana. Cikin haka shi na ce zan zo ziyara America, zan zo futu bayan da na yi aure kina. Na yi aure February 2012. Don shi October shi na sallame mata na da ciki kamar wata 7 shi na sallame ta kamar zan je New York ziyara in ziyara kamin in zo in kin wani sai ba da zai miki in kin haifu. Shi dan sauko New York shi na zo naga kaman yanayin garin fa akwai motsi a wurin. Shi naga irin abin da ake yi kuma ni ma zan yi fa. To shi naga ana sai da ticket as a tourist na zo sin ticket ni ma in doki bus in yawo duban yawo. Da naga yanda abin yake da shi na fara tambayar mutane ta wannan aiki ya ake yi. Shi Allah ya sa akwai wani samari ba zan taba mantawa da shi ba, ana kiran shi Abu. Kan Facebook yanzu aka sunan shi Prince Abu. To shi yana wannan aiki. Shi na kira shi na ce mai ya zo ya iske muna fira ne ma. Shi na ce to na ga wani ana aiki fa sai da tiketin ya ake yi.